It doesn't. Yes. Sanuzo. Yeah.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتحة أقولي خوالي حاتب لما سبقنا سراتك ولا إلى سراتك المستقيم وعلى آلي قدر مقدار لازم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتحة لما وقولي قول حاتم لما سبقنا سراج بلا قولادي لا سراجك المستقيم ولا آلي قدر مقدار لازم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتحة لما وقل قول خاتب لما سبقنا سراج بلا قولادي لا سراجك المستقيم ولا آلي قدر مقدار لازم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما وقل قول خاتب لما سبقنا سراج بلا قولادي لا سراجك المستقيم ولا آلي قدر مقدار لازم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما وقل قول خاتم لما سبق ناظر لك بلا قولادي لا سراجك المستقيم وعلى يا قدر مقدار العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما وقل قول خاتم لما سبق ناظر لك بلا قولادي لا سراجك المستقيم وعلى آلي أقدر مقدار العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما وكل قول حاتم لما سبقنا سراج بلا إلى سراجك المستقيم وعلى آلي أقدر مقدار العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما وكل قول حاتم لما سبقنا سراج بلا قولادي إلى سراجك المستقيم وعلى آلي قدر مقدار العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما وكل قول حاتم لما سبقنا سراج بلا قولادي إلى سراجك المستقيم وعلى آلي قدر مقدار العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما وقل قول هاتب لما سبقنا سراج بلا قولادي إلى سراجك المستقيم وعلى آلي قدر مقدار العظيم آمين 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 النساء رحمه عليك آمين آمين سيدي ثلاث الفاتح ثلاث الفاتح اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما قول قول خاتم لما سبقنا سراج بلا قولادي لا سراجك المستقيم وعلى آلي حق قدر العظيم يعني
Sayyada Na'maau da yawan da duka albasu la da hakuri amin albasu la da hakuri amin karanta musu fatiha da salatul fatiha fatiha da salatul fatiha alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghayril maghdubi 'alaihim waladdallin آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والعاتم لما سبقنا صراط ولاك والآلهة صراطك المستقيم وعلى آله يا قدر الجلال العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين صلى الله عليه وسلم اللهم صل على محمد وعلى محمد وعلى محمد سلم كل ذو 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 السلام عليكم ورحمة الله وبركاته a matsayina a matsayin National Chief Imam Sheikh Abdulai Sharubutu a matsayin sauran manyan mashawarta da kitare da malam muna so mu isar da marhaba da gaisuwar mu wanda yake ya bambanta inda muka samu kasa bai ga wanga irin tawaga da albarka tawaga wacce ta sake mana yanayin wannan farfarajin da malam saboda irin haske da ke dauke da su daraja da ke tare da shi ba zai buya gare ku ba idan kuna son ku gane nauyin wannan tawagan wato wani abu ya gudana a nan wanda ke kwanta mana a fili wannan zai tabbatar da hujja kan cewa yanda malam yake himmantu da wannan tawaga nan ne muka san inda malam yake zama ke da farko abu ya sani ya san yanda za a yi sai ya ce ta zo nan ta zamna sai na ce a dai hakan ne akwai abin alfarma da malam zai nuna mun bar sai in ya shigo shi ya nuna wannan abin nan mun gari da idanu kuma malam da ya zo shi ke da kuma malam sai ya to wannan hujja ne dake nuna ke nuna yanda malai dauki wanga irin tawaga da yanda ke alfarma dake tare da su da haske dake tare da su da irin jiyewa na man da soyayya da zumunta wanda yake mai zurfi ne yanda malan ya ajiye saboda shi muke cewa a matsayin mu a matsayin cikin mu da kanshi a matsayin dangi gaba daya da matattakin nan da sannan da manya masu albarka daga nan muke idda wanga irin marhaba na musamman da kuma da godiya da irin wannan irin bangirma da aka nuna wa malan a zo masa da wanga irin ziyarta wannan safiya mai albarka muna roƙon Allah kuma Allah ya ƙara mana zumunta ya ƙara mana soyayya da wani abin da ya zama damuwa duka Allah kuma ya ije mana akan al'ada wanda muke nan shi malam da yayi gani a ta'rif baya bukatan anuna shi baban mu ke nan kakan mu ne malamin mu shehu mu ne mai bangare ke wanda ke zama jagoran mu ke nan zuwa ga sanin Allah da sauransu amma akwai Alhaji Abu Abubakar Yakubu yana daga cikin gaggan mashawarta ne na malam na da abin da ake cewa advisory board wato yana daga cikin kusa ne daga cikin wannan fage sannan ga Alhaji Latif wanda ke kuma dama mu duk kun san shi shine PRO na malam shine da ke shirya malam lamarin batun ziyarta wanda za su zo yake dauke da wannan nauyin ina tare da wannan shi a sunan shi bigide na zuwa shi mai dama kun san shi fiskar wani zaman alaka da officin vice president su ke muna hidima kuma su na malam hidima ko wanda yake yana da nauyi sosai sannan akwai Alhaji Papa shi kuma yana da matasa da yake suke kusa da malam in malam na bukatar wani abu ina bukatar wani abu kan sa su dauka masa da hidima sannan ga Sheikh Tijani yana nan ga shi kuma dani daga wurin malam daga cikin malam amma saboda yawan ladabin sa sai ba mu jin muryar sa yana shi ko da wani sai hakan ga amma yau dai gashi Allah ya kawo mana shi yazo ga Alhaji Abu muna masa lakabi cewa shi ne kafan malam inda malam zai tashi zuwa wani wuri inda malam zai taka ma wani shi kuma ke kiya ma tafiyar malam da kyau kuma muna masa godiya hakan nan na kwaba kowa ko tana ji bayan nayi wannan saboda mu mutanen Afirka ne muna tafiya kan al'ada saboda hakan nan wai kowane irin zama ko kuma irin yanayi yana nashi dalili
akwai yana ta nashi da manufa wanda yake mu na mu huska mun ce mun jahilci wannan to shi zamu tsaya anan ba zamu shishigi ba mu ce to zamu tsaya anan godiya subhanahu wataala inna muna gode mu kuma shehu amadu eh annabi sallallahu alaihi wasallam muna salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam kaman kaman da aka saba kuma muna salati kuma zuwa ga annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na gode ma shehu amadu tijani kuma da shehu ibrahim da suka hada kana kuma godiya shehu ibrahim da shehu amadu tijani shehu ibrahim niasse duka muna tunawa da su cikin wannan salati da muke yi haka kuma muna godiya kuma da mala da yake yau shine jagoran alhakan nan kuma muna godiya zuwa gare ka dan kai ne wanda suka zama jagoran mu a wannan lokacin haka kuma ummanta kuma da dan uwan shi kuma Sheikh Abdulai Maikano Jallo kuma inda ya addu'a kuma Allah ya jin kansa mallan kamar inda ka shiga karwa ka shigar da addu'a game da shi malamin namu Sheikh mallan kuma cikin wanga fada mai girma kuma mai albarka mallan muna godiya muna murna muna jin karsashi da irin yanda Allah ya kaddare zuwan mu a yau wannan farfajiya mai albarka muna gode muna ma Allah godiya kwarai muna jin dadi kuma fada kuma ba kowa ke da fadan ba baban mu National Chief Imam Sheikh Usman Sharubutu Allah ya kara mishi yadda ya kara mishi yawa ba wani fada wani fada ne daban amma fada ne musamman na naka kai ne ka zama jagoran mu baban mu kuma muna kaunan Allah ya karfafe ka kuma Allah ya kara maka daraja da daukaka to mun tsaya nan kan hamsa gaisuwar mu tukuna sannan mu kirawo al-Imam Hassan yazo introduce mu muma nan ko da yake muma kun san mu ya gane ko al'ada kamar yanda ka fadi ko ba haka nan ba don muna bin ka'ida ne masha Allah na malumma kuma na Annabi sallallahu alaihi wasallam wai ko gidanka ka fita zaka shigo yanzu shi an baka izini ka shigo ko ba haka nan ba kuma shi ka ce assalamu alaikum shi yasa Imam Hassan da muna roko ka taso ka introduce sannan sauran zan ci kan da kenan mu fadi Imam Hassan Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yanda dan uwa shugabana Sheikh Ibrahim Niasse Jallo ya gabatar da cewa do abin da ya fada kai nake dorawa inna ma introduction aka hore mu da mai kuma ganin mu nan lafiya ne kuma alkhairi masha Allah. Shine mun zo nan ne da jagorancin babban yayan mu Sayyada Na'maau bint Sheikh Abdulai Maikano Jallo wanda take mata na khalifan mu wanda yake khalifatul hali Maulana Sheikh Muhammad al-Mahy Ibrahim Anyas to kaga wannan shine abin da ya kawo mu tare da ubannin mu da suke yan uwa kanni na Sheikh Abdulai Maikano kuma al'ada za mu fara da ubannin mu domin su suka haife mu we komin girman kai wuya ke kayan shi to tunda su suka haife mu muka zo tare da su farko akwai baban mu Muhammad al-Sa'id wanda yake kane ne nan wallan mu Sheikh Abdulai Maikano ibnu Sarki Ahmad al-Badawi sa'annan kuma akwai baban mu baban Alhaji Luqman Mu'az Jallo sa'annan akwai baban mu Muhammad Abdullahi Ali Jallo wato babannin mu uku ga su dukkan su jikokin Imam Abdul Mu'min ne wanda yake shi ya haifi baban Sheikh Abdulai Maikano mahaifin baba shine babba tukunna mahaifin Alhaji Luqman tukunna mahaifin Muhammad Abdullah duka uwa daya uba daya kannin baba kenan masha Allah sa'annan kuma babban yayan mu Hajiya Na'maau bi buya gare mu ba kowa ya sani sa'annan kuma dan uwa Sheikh Ibrahim Niasse Jallo mai haske gashi nan tare da mu sa'annan kuma akwai kannin mu Sheikh Muhammad al-Muqtar sarki da kowa ya sani sa'annan kuma akwai dan uwa Alhaji Ibrahim Alhaji Isma'il Ibrahim Jallo sa'annan kuma an komo wurin ayyan mu shawagabannin mu akwai Sheikh Muhammad al-Khalifa dan Sheikh Muhammad al-Mahy Niasse dan cikin Hajiya Na'maau ne akwai Sheikhani Ibn Sheikh Muhammad al-Mahy Niasse dan cikin Hajiya Na'maau ne sa'annan wannan boyan Allah Sheikha Maryam ar bailamin dan Sheikh Muhammad al-Amin da Sayyida Fatima az-Zahra ma'ana uwar da ta haifi wannan boyan Allah Sheikha Maryam babban diyan yayan mu Hajiya Na'maau kenan mai suna Zahra aka hada ta da yayanta da suke diyan maza uwa dai uba dai shine bailamin su suka haifi wannan boyan Allah da Sheikh Mahy da Sheikh Lamin uwa dai uba daya Sheikh Mahy ya haifi Hajiya Zahra da Hajiya Na'maau Sheikh Muhammad al-Amin shi ya haifi bailamin aka hada su aure aka haifi Sheikha Maryam gatanan zaune a takaice dai abinda zamu yi magana
akan zuwan mu kenan ni kuma da ke magana ni ne almajirin su Hassan Jallo da kowa ya sani shi yasa maganan kenan a takaice muna gaida kowa muna godiya da wannan karamci da tarban mu da maraba sa'annan ga aboki na dan uwa Abdul Haq wanda yake a wurin zumunta da yake ga Sheikh Abdulai Ahmad Maikano wani wuri kuma kani ne to a takaice su ne wadanda suka jagoranci wannan tahiyya da sauransu saboda tare suke da dan uwan mu Sheikh Aliyu Qalamul Faida sannan ko da yake ga yayana dai da yake shine jagoran zuwan mu na Alhaji Muhammad Sa'id Ahmad Sa'id kenan gashi nan zaune da kowa ya sani Alhaji Sa'id duka dai tare muka zo cikin wannan tahiyya insha Allah a jagorancin rakiyar yayan mu babba Hajji Yana Ma'u da muka rako ta muka zo wannan shine maganar mu a takaice jazakumullahu khair amin mun gode fara kira ko sauran sayyida Hajji Yana Ma'u magana ya saura a gare ta masha Allah hali yanzu haka sai sa sauran maganganun da ya saura sai a saulara mata yesu السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بعدين سلم شيء جيسوا. عند شيء بعدين سلم عبد الكبير شيء جيسوا نمسمى. وكان أنا دي سو سو رجدا نانو. Malamta ce fiskan ladabi magaranta ba zai tsawaita ba saboda dama gida gida ta zo ba baki muke ba tace malamta ce su a wannan wurin ba baki bane saboda gidan uban mu ne saboda tabbas gidan uban mu ne na biyu kuma muke da shi saboda fulani ga bai na biyu Malam Mala wai suke da kai a ka fadi ai amma ai shi ya haife mu kuma kai ko da ba ko ka haife shi ba haka ta jalli ne shi ne sai haka ne saboda shi mun gode ma Allah Malam saboda muna yi ma Allah godiya matuka kuma she muka yi murna da zuwa cikin gidanmu malam mun kai murna da zuwa cikin gidanmu saboda kowa ya san abin da ke kwance ciki saboda kowa na sane da abin da ke kwance a ciki mun shi mu ƴaƴanka ne malam ta fita dube ka a huska tace mu ƴaƴanka ne kuma ya san da zaman haka koda malam ka san da zaman haka hakika haka saboda dan uwan shi saboda dan uwan ka malam Maikano malam Maikano kullun kafan shi na tsaye kan wannan abu kafan sa ya tabbata ko da wani lokaci akan wannan fahimta kuma mun sani kuma mu muna sane da haka yau wanga abu da ya afku muna yau wannan abin nan da ya afku danka ne ce danka ne dan shi tsayi wanda kuka yi nan naku ne tsayi wanda kuka yi malam dama tsayi wanku ne dama saboda muka lura da rasuwan jikan ku saboda zan muka lura da rasuwan nan jikan nan naku da dadewa da dadewa da aka announce miki mishi me yace muku da aka announce aka ba da labari me malam yace yace shi ba ruwan shi ciki tunda kukuna ne to sai yace ah shi ba ruwan shi tunda malam kukuna nan zan kara waye ma jama'a ku saboda jama'a kowa ya fahimci abin da take nufi na fahimci ku don saboda kaga ana doka wasu kuma lokacin ba su iske shi ba manufan da take yi kamar rasuwan jikan ku hadisa yan yar uwan wa'anga shehanan mu yayan su ai ta zo nan sunan jinya
wani lokaci can gidan Shamsu Kwakwa oh she tarasu na'am kan kafin cike ba mu na'am to da tarasun nan lokaci Sheikh Abdulai Maikano yana farai da aka kira Sheikh Abdulai Maikano aka gaya mishi kafin shi Sheikh Abdulai Maikano ya ce shi ne zai ciki na'am inda ga Sheikh Usman dan uwan shi nan to she sa she fite lori lokacin nan fijo yace mu mu shiga ciki mu zo tare da mu da baban mu aida na ila duk abin da shi yayi shi ne Allahu akbar ai kun fahimci Allahu akbar wannan ya warkar da shin na son kusan abin ba yau bane shi tana son mallan tana son jama'a don a sani abin lamarin ba na yau bane ba na yau bane kuma kowan lokaci in nazo nan Ghana mallan kowan lokaci idan ta zo nan Ghana yana hada ni da lure ya ce mun gidajen ubanninku nan duka abi da ni gaishe su mallan na hada ta da lore ta ce tana duka gidajen ubanninku nan duka ku je ku gaishe su gunshi ba yau bai saboda ka ba lamari ne wanda ke ba yau aka fara ba gunshi ya kamata mu maida hankali kan abubuwa yana da muhimmanci mu maida hankali mu zuwa ga abubuwa kamar irin waɗannan abinda manya suka shuka ubanninmu nan jama'a abinda ubanninmu nan manya suka shuka mu yara ba mu iya bata shi yara mu ɗan baya ba za mu lalata shi ba kuma muka lalata da mu za mu saura baya amma bai hana abin nan nanan idan muka lalata shi mu za mu saura baya amma nagartan nan dake nan ina ina nan aje ba abin da ta fashi shi ya kawo wanga abu na yau kalam shi ya kawo wannan abin da ya gudana yau na dan uwan mu malakan da mu fahimta jiya ne ba yau ba saboda fahimtan jiya ne ba na yau ba saboda shi she mu gode Allah mu sa. Ba da baraka nan mallan sai mu gode ma Allah. Abinda muke ciki. Cikin abinda muke ciki. San kuma Allah ya ba mu ubanni da suka tsaya muna sun kai muna foundation saboda rayuwar mu gobe. Mu sani tabbata cewa Allah ya muna alheri da ya ba mu ubannin da suka kai muna foundation yani harsashin suka aje mana don saboda alheri mu ne munanga gobe. Kuma kusan gidan ga. Jama'a kusan wannan gidan nan. Fadaman ga. Anan fadama. Ina sauka gidan ga ina kwana gidan ta ce mallan tana sauka kamar da kasance tana saka wannan gidan tana kwana kuma dalilin shi saboda mallan dalilin ka kake mata wannan masauki kuma da baba yaji yaji dadi kuma da baba shi Sheikh Mallam Maikano Allah ya ji kansa ya kara mai rahama da yaji kuma yayi murna da haka saboda shi nace muku gidan mu ne saboda kana mallan nan ke maimaitawa an ce wannan gidan gidan mu ne kuma uban mu ne kuma mallan kai uban mu ne kuma da mu aka yi zama gidan da mu mallan da su an kai gida zama a gidan wannan gidan da yawa ba su amma ba a manta da su aha da yawa ba su a yau amma ba za a manta da su ba saboda shi nake son a fahimta abin da ke gudana saboda shi nake son mallan in bar jama'a su fahimta abin da ke gudana yanzu kan haka abubuwa na da yawa lokaci ne bai ba mu ba eh sai akwai lamura da dama amma lokaci ba zai yalwanta mana mu yi bayanin su ba saboda na fidda abu da yake muhimmi ne a ciki saboda shi na fidda kano waɗanda suke su ne mafi muhimmanci in zance da su don shi she mu mai da hankalinmu kan rayuwa saboda haka mu mai da hankalinmu kan rayuwa lafiya kawai lafiya kawai ma za mu neman makanmu da arziki mai yawa arziki mai yawa alheri su ne gaba da mu da wasu ubanninmu su mallan su ne gaba da mu a yau su samu kan hanya madaidaici kuma su suka haife mu kowane gida Allah ya ba su jama'a mu sani su suka haife mu cikin kowane gida Allah ne kuma ya mai da su haka tilas ce mu rungume haka kuma mu yi tilas ne kuma za mu rungume haka mu yi tafiya kan haka saboda mu duka mu samu zaman lafiya saboda mu dukan mun nan mu samu zaman lafiya samu albarkacin su sannan kuma samu albarkacin su saboda abinda Allah ya ba su saboda irin abinda Allah ya ba su da wuya mu samu da wuya ne mawuyacin lamari ne mu samu irin sa to amma yana da dadi muna kai muna kawowa muna communication ne amma yana da kyau da dadi muna kai kawowa tsakanin mu kuma na alheri amma na nufin alheri saboda mu duka daya ne saboda mu duka mun zama daya ne kuma ko ba don haka ba yanzu haka kowane gida ka shiga ka ga dan uwanka ciki ko ba don haka ba kowane irin gida ka shiga yanzu ka samu dan uwanka kuma wannan dangantaka to yanzu me zamu yi mutum me kuma ne ya saura yanzu sai na'am kuma wai an ce ina mun yi ehwa na'am don shi mu duba abinda Allah ya ba mu rungume shi mu gode duba irin abinda Allah ya ba mu fiskan dangantaka mai kyau mu rungume su don shi she mu yi kokari mu mai da hankalin mu kan wannan abu ce mu yi kokari mu mai da hankalin mu kan wannan lamari mai muhimmanci
kuma mu gode Allah da Allah ya kawo mu nasu mu gode ma Allah da Allah ya kawo mu nasu ya kawo mu nasu iyayen namu to Allah ya taimake mu to Allah kuma ya taimake mu sai na ce magana na bin sa kike muna addu'a amma na fulani sai kaida ki fulanci na da ma ki fulanci da muwa da izinin shi zan yi bismillah mai fatiha da salatu fatiha fatiha salatu fatiha bismillahir rahmanir rahim rahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الفاتح لما سبقنا صراط الأشهاد إلى صراطك المستقيم وعلى الله يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين صلاة على النبي malam tunda ta yi magana malam bai son ya san da akai ku masauki to jama'a malam na magana da Allah malam yace yana matukan godiya abinda sayyida ta faɗa duka haka yake abinda sayyida ta faɗa dukan nan ba zabi daga ciki dukan haka suke abin namu ba yau bane abin labarin namu ba na yau bane shehu malam mai kano sheikh malam mai kano almarhum radiyallahu anhu ya zo nan gari idan yazo wannan garin ina gidan sarki dogon bawa a lokacin ina zuwa sauka gidan sarkin dogon bawa ina zuwa wa'azi kowa ya neme shi da zuwa wa'azi shi zo ya gaya mini sai ce a zo a gaya ma malam ne na amince idan malam ya amince sannan ya tafi Allahu akbar kowa ya san wannan ko ina aka ce neme shi da yin wa'azi shi sai an zo an gaya mini sai ya nemi ya zo ya sanar da malam sannan ya tafi anje kuma idan anka tafi kuma irin hadiyyan da aka samu idan wani hadiyya hadaya da aka samu yamma ya zama shehun mu ko kwaya ɗaya ban tabawa malam ce ko kwaya ɗaya malam bai tabawa wannan zumuncin nan yana tare wannan zumuncin nan yana nan ya tabbatu tun ba yau ba shi kuma halifa na saba da shi kwarai da gaske kwarai da gaske yakan zo a zamna da shi nan mu da shi kadai ya zama malam da shi kadai mu yi fira da kyau ina tsammani wani firan da ban yi faɗi wani firan ma malam ce ba zai faɗe su ba malam ya gula mini soyayya ce malam ya nuna mai soyayya sosai ni ma na gula mishi soyayya ni malam ce shi ma ya nuna masa soyayya mun je makka malam ce idan suka tafi makka mun je mun gaida shi shehu malam mai kano an mun malam suka je suka gaida shi sheikh malam mai kano Allah ya ƙara mai rahama mun gaisa da shi malam ce sun gaisa da shi bai ba kowa hannu ba malam ce bai ba kowa hannu ba ni kadai ya ba hannu malam kawai malam mai kano ya ba shi hannu wannan abu sananne ne wannan lamari sanannen lamari ne
Ali Muhammad. Alhaji Ali Muhammad shi ma Allah kara mai rahama. Da shi muka tafi. Da shi akai wannan tafiyan. Ustaz Abdulrazzaq. Sheikh Abdulrazzaq Tahir. Da shi muka tafi. Tare akai tafiya da wannan tafiyan. Ustaz Abdulrazzaq. Sheikh Abdulrazzaq Tahir. Haka suka da shi da Sheikh Malam Maikano Allah ji kanshi. Kawai dan uwan ta kutagwacin sa ne. Amma wannan tafiyan. Amma cikin wannan halin wannan tafiyan. Bai bashi hannu ba. Bai bashi hannu ba. Ni sai malam kawai Sheikh Malam Maikano ya bashi hannu suka yi gaisuwa. A takbir. Allahu Akbar. Da cikin ya Malam Maikano akwai cikwe ya kama hannu ta da hannu. Wai daga cikin ya Malam Maikano lokacin akwai wanda ya kama masa hannu. Ya kama hannu na da nashi. Ya kama hannu malam da nasa. Muka gaisa. Muka gaisa. Amma bai gaisa da wani wa Sheikh Nasrullahi kenan. Amma wa bai gaisa da Sheikh Abdulrazzaq Tahir ba. Bai gaisa kuma da Ali Muhammad ba. Kuma bai yi hannu kuma da Alhaji Ali Muhammad ba. Wani magana kuma Ustaz Abdulrazzaq. Sheikh Abdulrazzaq Tahir. Na daga nan na san ya an Malam Maikano da suke wasa da shi. Nan na sani dalili. Wai daga nan ne ya san dalilin abinda ya sa ya'yan Malam Maikano suke wasa da shi. Da muka zo muka zauna. Na'am, da aka zo aka zamna. Yace ai Malam Maikano ɗana ne. Yace ai Malam Maikano ɗana ne, haka abin ga Sheikh Tahir ke faɗi. To daga nan na san wasannin da wannan ne malam ya fahimci wasannin da ke tsakaninsu a wannan lokacin. Kakanni ko? Aha. Da shi sarkin dawabba duka. Na'am. Kakanni ne, ah to. Gama da ban san wasannin da. Malam ce bai san wannan asalin wannan wasan ba. Daga lokacin ne na san. Tun lokacin malam ya fahimci wannan. Allah ya ƙara mana yaddansa. Allah ya ƙara mana yadda. Allah ya ƙara mana yaddansa. Allah ya ƙara mana yaddansa. Abinda aka samu kuma duka Allah ya sa musu albarka. Abinda duk aka samu cikin wannan zuriya Allah ya sa musu albarka. Allah ya ƙara musu albarka. Allah ya ƙara musu albarka. An samu albarka Allah ya ƙara. Albarka ji dama an samu Allah ya ƙara. Allah ya ƙara. Allah ya ƙara albarka. Bisir salatul fatih. Salatul fatih. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fatima wa li awwal khatima sabaqana nasrul haqq bil haqq wa la mun zo makka malam ce sun zo makka wani balarabe zai mini rashin kunya sai wani balarabe zai yi malam rashin kunya malam shehu malam Maikano shi tare malam Maikano shi tare ya kange shi muka saura muna bashi hakuri sai malam su suka saura suna ba Sheikh Malam Maikano hakuri ina cewa in ba don ka ba ban zai kawo mana wai Sheikh Malam Maikano na cewa in ba don ka ba ba hakikatan in ba don ka ba me zai kawo su kasan ba Allah ƙara masa rahama. Allah ƙara masa rahama. Allah ƙara masa rahama. Masha Allah. Allon da ya baka. Kaga ya tsallake duka. Sai ta ce wannan hannun da Malam Maikano ya baya ga malam ya tsallake komai. Shine zaman kan gadon mu. Ma'anan shi malam ce shine ma'anan zaman gadon mu da su yau zaman farfajiyar nan. Malam ta ce malam ta ce kai ne karshen su kuma kai ne leman yanzu ko ba haka ba haka shi kai mana na abu da zuri'an masha Allah ta ce wai malam sai ya muna yanzu na agwagi za a yi yayi zai kara malam kuma haka malam ya dama ya saba yi kuma zai kara wai an aka bude fufuken kananan suka shika cikin su a kwanta don a kare su to wai haka malam zai yi haka malam zai yi ni ma na yi gashi a to ala ce to wai shi ne karshe kuma shi aka bar ma iyalin to eh duk sauran shi kadai dan shi malam kai aka bar ma iyali yanzu kai aka bar ma iyali shi abu manya na yi zaka ga abin da ke cikin nan nufin shi eh manya na abin da ke suka boye da nufin kirkin nan da suke a bannan natijar sa aka shi a fili da kowa ya bari sai shi ya bashi na'am ina suke duka su to yau wadannan wadannan duka ina suke yau shi ya zauna ma'ana masha Allah nufin shi kenan kuma kai mun gode Allah ya barka amin mu dade tare Baga ni kusa da kai. Da subhan Allah she kana samu she mu muna tarakiya. Insha Allah. Masha Allah. Mun gode Allah.
I can't touch it.